To, assalamu alaikum warahmatullahi jama'a, barkanmu ga haka yanzu sannu. Wato nan filin maulidi ne da ke nan Senegal na masallacin Shehu Ibrahim Niass da ke nan Kaula Madina Bay. An samu nasarar kammalawa wanda bayan maulidi insha Allah za a ci gaba da aiki. Alhamdulillahi, wanda suka yi aiki, wanda suka sa kuɗinsu suka sayi siminti da sauransu, Allah Ubangiji ya mai musu da alkhairi. Wanda kuma suka sa ƙarfinsu aka yi aikin nan da su, Allah Ubangiji ya mai musu da alkhairi. Allah ka samu gama da duniya lafiya da lahira. Allah ka taimake mu, Allah ka taimake mu, Allah ka ba mu albarkacin wannan bayin Allah. In kuka kula guri ne an yi shi babu wani ha'inci a ciki. Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ƙara annabi daraja. Allah ka ba mu albarkacin su, Allah ka ba mu albarkacin annabi Muhammadu. Ya Allah, Allah ka biya wanda suka yi wannan aiki, wanda suka sa kuɗinsu da ƙarfinsu. Allah ka taimake mu gabaki ɗaya. Ka kuma manta da sharing da kuma subscribing da kuma danna alamar like. Mun gode sosai. Assalamu alaikum warahmatullah.